ولا السلام عليك رسول الله يا محمود مراجي تركي رسول محمودي يا مراجي روحينا شكينا كابا يا محمود يرجم غانا نور الله تنكر شيء من جرماني وندئر كبغاتانا إنا من تركي محمود يكي كدين سنيداها babu irin ka Rasulallah a ko'ina ya gata ina wani dan kamararina Allahu kai ne ya yi hamdu babu irin ka Rasulallah Allahu ma ba za ya yi ba na aminta da kai daha kai ne muradin ruhina annabi sai ne sarkina mai mulko mai nurallah kula da mutai mamuri ka share kukan mutese da kai na saba gata na yarda magana sarkina angon ka ne da Rasulallah ya baban umar hairi ga irin ka ya mamu ba za a yau ba muradina ka share kukan mutese ka bani masauki kai gare ne jirgin kiran ka ba zan daina baya ina halinta da sai da kula da ne ba don hali da aiki ya Rasulallah amara da ruina na halin ƙaunata kai ne halin tsorata na ba irin kamaradina kaɗai ne mamuri tabbatin wani bayan kai da ɗaya rasulu mahamudi na ɗauka yan sauti na ɗauka sauti na kira ka shi ne nishaɗin mutece ka zani da na baya maula ka yarda ni magata na zo wurin samaradina da kai na saba sarki na aminta da kai mahamud sai mun komi nurallah Allah wajen kai yake bani alhamdulillah ya rabbi Allah ka yarda min na yabo ga annabi manzon Allah ba da shirme na baya ya gai in yabo amma Allah ya yarda min alhamdulillah ya rabbi annabi kai ne gata na kai ne abin su maulana na ga suna tabbatin yayi babu wani kamaradina salam muradina ya muradi ruhina Allah kamin ko salatika ga annabi manzon tsira ka sada alai sahabi asada mama ya rabi asada maulana tijaniya da diyali da babana ka tuhi ba zan bar shi ba da jibiri mashi ma a tana da shi da baba na bauchi mai nuni abu Allah da annabi shi ya kaso ma fatiya ummi hame malamina malamin na zandar malam amadu ba ka da aiki bayan kira masoya Allah da annabi Allah kara yarda